Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa kaddara, peji na 7, mallakin Mirat Abdullahi, wadda ita ce mallakin wannan littafi kuma ta ba mu izinin karanta wannan littafi. Yanzu za mu ci gaba. Amma yi sa'a 2 miliyan ne kawai, da an kai ga 100 miliyan fa. Faɗin Saddam yana sake bushewa da dariya. Tsaki MJ ya ja ya ce, ni da za ka bi shawarata ka yarda da auren nan kawai. Wallahi 'yan matan yanzu duka mayaudara ne. Bayan kuɗi ba abin da ke gabansu, ba mamaki yarin yadda kake so. In ta san kai ko wane ne, ta san daga irin gidan da ka fito, wallahi za ta makale maka. Har a je ta raba aurenka, ba tare da ka shirya ba. Matan yanzu ba abin yarda ba ne, gaskiya. Ba mamaki ba ne ma, ka samu wadda za ta ringa kawo maka maza cikin gida idan ba ka nan. Shiru kawai Jan yana sauraron su. Jan dai tunanin yake yi ga dukkan alamu dadi ya janyo su cikin layin nan. Don ya san zai iya tarbar su da wannan maganar idan kuma ba su amince ba, hakan ba zai iya yiwuwa ba. Amma idan suka ba shi shawara, zai yadda ya amince a yi auren. Don ya san yadda ya zo musu da wannan labarin. Ba su sani ba, tabbas ba za su amince ba. Amma yanzu gashi sai faɗa masu suke yi, wai ya yarda da auren. Kara a ƙarshe wadda yake so ta zo ta damfare shi. Sai wajen karfe 11 na dare sannan ya shiga motar shi. Shi ma Saddam fitowa ya shiga motar shi, kowane ya tafi gidansu. Suka bar MJ. Bayan ya koma gida, ya tadda Alhaji Bashir zaune a falo yana kallon TV. Sun koyar da kai kawai ya nufi matattakala. Cikin natsuwa Alhaji Bashir ya kira sunansa. Hakan yasa ya dawo gefensa ya zauna, yana tambayarsa me ya faru. Sai da ya ɗauki lokaci kafin ya kashe tibin, ya jiyo ya kalle shi ya ce, dama na kira ka ne don na ce maka idan matarka ta zo za ku koma ɗaya site ɗin, amma ya ka gani. Jan murmushi ya yi ya ce, ni ma dama hakan nake so na faɗa muku, don na san halin su Nihad za su takura mata ba kaɗan ba. Murmushi Alhaji Bashir ya yi ya ce mashi, shikenan tafi ka kwanta, dare ya yi, shikenan dadi sai da safe, ya faɗa kafin ya tashi ya yi mata takala ya koma fat ɗinsa. Kai tsaye wucewa ya bedroom ɗinsa ya fito da wayoyinsa ya ajiye saman bedside drawer. Har da ki ɗin motarsa sannan ya shiga toilet. Wanka yi tare da arwalla sannan ya fito. Yana sanye da bathrobe kamar dai ɗazu. Yanzu ma jallabiya ya saka, ya shimfiɗa da duma, ya yi nafilolinsa sannan ya cire jallabiyarsa. Ya bar shot kaɗai a jikinsa, ya haye gado ya kwanta. Hannu ya kai ya ɗauki ɗaya wayarsa, ko da ya ɗauko ta babu wadda ta faɗo mashi a rai sai Amira. Ya so yana da lambarta da sai ya kira ta. Ko don su yi faɗa, amma gashi ƙaddara tasa ba za su sake haɗuwa ba da ita. Bayan shi kuma har ya riga ya saka ta a zuciyarsa, yanzu dole ne ya san yadda zai yi ya cire ta. Ajiyar zuciya ya sauke, har ya miƙa hannu zai aje wayar, wata zuciyar ta ce masa ya kira yarinyar da zai aura ya tambaye ta idan ta amince da auren, ko kuma tana da wanda take so. Babu ɓata lokaci ya danna mata kira, take ko ta ɗauka tana sallama. Yanayin da ya ji muryarta ne ya sa sai da duka tsikar jikinsa ta tashi, da alamu kuma kamar ya tashe ta daga barci. Sai da ya amsa sallamar sannan ya ce, sorry, na tashe ki daga barci. Murya can ƙasa ta ce mashi, ko ina son yin barcin ba zan iya ba. Da na kwanta hancina yake rufewa saboda mura. Kin gwada shan tea da lemun tsami? Za ki ji sauƙi. Ko kuma ki sha magani. Ya faɗi hakan cikin kulawa. Ko ba komi shi mutum ne mai muguwar kulawar gaske. Yadda ya ji tana magana a sanyaye ya sa ya ji tausayinta sosai a ransa. Ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta amsa mashi da cewa, zan gwada, na gode, ba damuwa. Ina so na sani akan idan baki da ja akan aurenmu, ko kuma dai kina da wanda kike so. Ta yi kusan minti 2 kafin ta amsa mashi da cewa, ba na da ja akan magana auren nan, don ba na da wanda nake so, da ina da shi ba zan aminta da wannan auren ba. Allah ne ya kaddara za mu aure juna. Ba don hakan ba, da na san sai dai na mutu ban yi aure ba. Murmushi mai sauti ya yi. Sannan ya miƙe zaune ya ce, me yasa kika ce haka? Ba zan ɓoye maka komai ba, saboda nan gaba kaɗan za ka zamo abokin rayuwata. Sannan duk wani sirri na za ka sani. Ka sani ba dai ina son auren nan na amince ba, na amince ne saboda na yi nesa da iyayena. Ban ce ba na jin daɗin zama a gidansu ba, amma ba na samun natsuwa da kwanciyar hankali. Don na ji labarin a Najeriya kake, hakan ya sa na amince, saboda na gujewa wannan tashin hankalin da nake fuskanta a kullum cikin wannan gidan. Ba zan ɓoye maka ba, wallahi wani lokacin
har zuɗir-zuɗirin dawowa nake yi daga gida saboda abin da zan iya tarawa. Shiru ya yi bai ce komai ba don yana son ya gane abin da take son faɗi. Yana cikin tunaninsa ya ji tana cewa, don Allah idan ka san ba za ka bani haƙƙina na matarka ba, ka ce musu ba ka so na, ba za ka aure ni ba. Saboda ba na son na bar iyayena na tafi gidan da zan fuskantar wata masifar. Bayan wadda na baro, ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya limshe idanunsa ya sake buɗewa. Cikin wannan sanyayyen muryar tashi ya ce mata, na yi maka alkawarin ba zan taɓa bari ki zubar da hawaye ba. A cikin gidana musamman saboda ni. Na san kina jin tsoron na kuntata maki saboda auren haɗi ne aka yi muna. Insha Allahu ba zan maki makamancin hakan ba. Ni ma ina da ƙanne mata, kamar yadda kike kanwar wani. Idan har na tozartar da ke ya, to tabbas su ma za su iya zuwa gidan majajensu su fuskanci tozarci. Wadda ta wuce wadda nake maki, kuma ki sani na yi karatun boko da na addini. Na san duk wani haƙƙi da mata take da a kan mijinta. Na yi maka alƙawari zan yi ƙoƙarin biya maki dukkan buƙatunki, kuma ina gudun fushin Ubangiji a kaina. Ko don haka dole ne na sama maki farin ciki da kwanciyar hankali da kika rasa. Ko da ya faɗi haka ya ji ta yi wata ƙaramar dariya tana cewa, dama wani taɓa faɗa min soyayya da 'yan Najeriya akwai daɗi, ba don komai ba sai yadda kuke zubawa mace maganganu masu daɗi ta yadda hankalinta zai kwanta da ku. Bai san yadda aka yi ba kawai ya tsinci kansa yana wata ƙaramar dariya sannan ya ce, hakan na nufin na cire duk wani zargi da ke ranki a wannan lokacin ko kusa, amma na samu natsuwa. Ta yin bacci a wannan daren murmushi ya saki ya ce shikenan, wannan ma wani matakin nasara ne. A gare ni zan bar ki huta. Ta ce, na gode. Kayan da ka turo min duk sun yi min kyau, Allah ya ƙara arziki. Shi da ya san babu wasu kaya da ya tura mata. Sai dai idan tana nufin lefen da Alhaji Bashir ya tura masu. Amma bai nuna mata cewa bai san da wayannan kayan ba. Kawai ya ce mata, na ji daɗi da suka yi maki kyau. Sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya ta faɗi cikin shagwaba. Wannan karan, shi kansa bai san lokacin da ya furfuto da idanuwansa ba. Har ma ta samu ƙwarin gwiwar yi mashi shagwaba. Dama shi mutum ne mai son hakan. Shagwaba na saurin tasiri a kansa. Shi yasa suna idan suka ce suna son abu, in dai ba su musu magana cikin shagwaba ba, sai ya ji kamar ƙannan nasa sun girma. Tunda kuma suka daina ya daina sakan musu fuska. Baki ɗaya. Wayar ya aje saman durowa kafin ya kashe hasken ɗakin, ya kwanta da wani ɗan ƙaramin murmushi a gefen bakinsa. Ko ba komai ya ji daɗin wannan firar da suka yi. Bayan wasu 'yan kwanaki, Nijar Niyami gidansu Amira. Yau dai ta kama ranar Juma'a kamar yadda suka tsara. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Amira da Abdulafif. Ba su shirya wani babban biki ba, sai dai sun shirya wata 'yar ƙaramar walima wadda suka gayyace 'yan uwa da abokan arziki. Haka ita ma Amira ta gayyaci abokananta, wanda ba za su wuce su 5 ba. Dama ita ba mace bace mai yawan ƙawaye. Aka shirya masu lafiyayyen abinci har makwabta sai da suka samu. A yadda suka tsara yau Amira za ta shiga jirgi tare da wani ƙanan mahaifinta da zai wuce Abuja shi kuma. Sai dai jirgin asuba ne zai tashi, hakan yasa ta zauna a gida. Amira suna zaune cikin ɗakinta ita da Riya da Firdaus, ta sha lalle a hannayenta da ƙafafuwanta. Hakan yasa ta ƙara wani haske da kyau. Sai dai wannan jikin nata na nan bai sauya ba. Tana riƙe da sabuwar wayar da aka kawo mata iPhone 16 Pro Max, pink color, mai kyau sosai. Tana sanye da wata abaya white color, mai mugun kyau, ta yafa mayafi a kanta. Firdaus da ke zaune ta zuba mata ido, ta ce, yanzu wai da gaske aure za ki yi? An riga ɗaura ma, ta amsa kanta a sunkuye. Yanzu kin amince da shi wanda aka ɗaura maki auren? Baki san shi ba, baki sanya halayen shi suke ba. Kar a je akwai wadda yake so ya wulakanta ki saboda ita, faɗin Riya. Ajiyar zuciya Amira ta sauke ta ɗago ta kalle ta, ta ce, ni kaina ina jin wannan tsoron, amma ya tabbatar min da ba zai bar hakan ta faru ba. Kuma yana da kirki gaskiya, duk da ban san shi ba. Jiya nan ya ba da wannan wayar a kawo min. Wai ita ce kyautar aurenmu. Ta faɗa tana nuna musu wayar. Ɗan gaɗa kai Firdaus ta yi ta ce, Allah ya sa hakan shine alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Da amin suka amsa mata. Daga nan suka ci gaba da firarsu irin tasu. Nan suka shiga ba Amira shawarwarin yadda za ta mallake mijinta cikin ruwan sanyi. Sai bayan sallar isha sannan suka yi mata bankwana suka baro gidan. Ita ma sai da ta yi musu kyautar 100,000 kowacensu tare da turare sannan ta sallame su.
Bayan tafiyar su ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin kayan barcinta. Tana shirin kwanciya, Abba ya shigo ɗakinta. Ya mata nasiha sosai akan zaman aure. Ya faɗa mata dole sai ta koya wa zuciyarta haƙuri, ta kuma rufe ido akan wasu abubuwa da zai yi. Haka ita ma mama ta shigo ta same su, ta ci gaba daga inda Abba ya tsaya. Jikinta ya yi sanyi sosai don har kuka sai da ta yi masu. Washe gari bayan sallar asuba suka raka ta airport. Sun sha kuka sosai wajen rabuwa. Musamman ita da za ta je wajen da bata san kowa ba. Da misalin karfe 6 na safe jirgin su ya nufi Najeriya. Katsina gida Alhaji Bashir karfe 10 na safe. Safiyar yau ko da Jan ya tashi wata tafiya ta sasan mashi ta gaggawa zuwa Abuja. Alhaji Bashir bai yi mashi musu ba tun da ya yi abin da yake so. Shi ma zai kyale shi ya yi abin da yake so. Amma ya sharɗanta mai ya sallan magariba a cikin gidansa tare da amaryarsa. Haka ya amince ya shiga motarsa ya bar gidan. Su kuma mutanen gidan sai shirye-shiryen tarbar amarya suke yi. Duk da ba kowa cikin gidan tun da auren a Nijar aka yi shi. Sadiya kuwa don baƙin ciki ba ta gayyaci kowa na ahalinta ba balle su zo taron. Suna zaune su hudu cikin falo ita da twins sai Hauwa da ke babbarsu. Tana zaune tana latsa waya, Alhaji Bashir ne ya sauko daga saman matattakala. Yana sanye da wata shadda fara mai kyau, har da babbar riga da ta sha aiki kamar kullum. Fuskarsa ɗauke take da wani ƙayataccen murmushi, kamar an yi mashi albishir da gidan aljanna. Da sauri ya ƙarasa saukowa ya nufi Sadiya ya ce, "Daya, ta shiga ta nan sun iso." Cikin ruru ta cewa kenan, hararar wasa ya maka mata, ya ce, "Ba na son shirme, matar yaron ki mana." Ai ba shiri ta miƙe tsaye ta fiddo idanu. Kafin ta yi magana har ya riga ya fice tare da su Hauwa. Aka bar ta nan tsaye sai faman mazurai take yi. Harabar gidan suka fito inda na ga wasu manyan motoci guda 3 a jere. An buɗe ta farko sai fiddo da turoli ake yi. Wani fat ne Alhaji Bashir ya nuna musu, ya ce su kai kayan can. A cikin mota ta biyu na ga Amira ta fito. Tana sanye da wata rigar material white color. An yi mata ɗinki irin wanda ake wa amare. Shaf ɗinta ya fito sosai, masha Allah. Tana sanye da wata yar ƙaramar hijabi. Sai wani mayafi da ta yafa saman kafaɗarta, gaskiya ta yi kyau sosai, especially da bata yi wani makeup ba. Ko da idanuwanta suka sauka akan Alhaji Bashir, wata irin kunya ta saukan mata lokaci ɗaya. Da sauri ta sunkuyar da kai ta ƙara matsa wayarta da ke a riƙe a hannunta. Ta kuwa Alhaji Bashir ya yi ya dafa kafaɗarta yana cewa, "Sannu da zuwa Dauta, ki saki jikinki nan ma gidanku ne ai." Gada mashi kai ta yi a hankali ba tare da ta ce komai ba. Hannunta ya riko ya ja ta suka shiga falo suna sallama. Su Hauwa dai suna biye da bayansu sai kuskus suke yi. A zaune suka tadda Sadiya cikin falo. Kowar ta gansu ta saki wani ƙaramin murmushi na ƙarfin hali. Ba ran taso ba, ta tashi ta tarbe ta tana faɗin sannu da zuwa ‘yata. Ya hanya, ƙasa-ƙasa ta amsa mata da cewa alhamdulillah. Janyo ta Sadiya ta yi suka koma kan sofa suka zauna. Su ma suka zo suka zauna. Bayan sun zauna, Alhaji Bashir ya ce, "Sai dai ki haƙuri Dota, angon naki ya yi tafiya, amma insha Allahu zuwa yamma zai dawo." Ko dai bari ki ga, ya kai ƙarshe yana fiddo da wayarsa. Kai tsaye Jan ya danna wa kira. Sai a kira na biyu ya ɗauka yana yi masa sallama. A hansbiri Alhaji Bashir ya saka kiran, ya amsa mashi sallamarsa, sannan ya ce, "Ango ka sha kamshi." Tun daga nan nake jinsa, alhamdulillah za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe, like da comment. Kar ku manta ɗan uwanku Asran ne. Bye bye.